Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku goge email ɗinku komin yawan email ɗinku idan kuna da buƙatar ku goge shi zan nuna muku yadda za ku goge shi cikin sauƙi. Saboda akwai mutanen da sun buɗe email da yawa kuma to suna son su rage email ɗinsu ko kuma sun siya wata waya to kun ga idan ya kasance kamar kun siya wata waya to ya kamata gaskiya ku cire email ɗinku a cikin wannan wayar da kuka siyar ɗin nan ko kuma wayar da kuka canjin nan. Ya kamata ku cire email ɗinku saboda email yana da matuƙar muhimmanci sosai. Wani kuma ya tara email ɗin da yawa to yana son ya rage su ko kuma makamancin dai haka ya danganta da abin da ya sa za ka goge email ɗinka. To sai ka cire shi musamman dai idan dai za ka siyar da wayanka ya kamata to ka cire email ɗinka a cikin wannan wayar ɗin sai ka dawo da shi akan wannan wayar da kake son ka dawo da shi ɗin. Idan ba ku san yadda za ku dawo da shi ba za ku iya faɗa min duk da dai bai da wahala amma za ku iya faɗa min insha Allah zan muku bidiyo a kai shi. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Wayanda suke tambaya na har yanzu suna cewa mun ga bakka saka update a cikin channel ɗinka nan mai suna Hikima TV ɗayan channel ɗin nan. Wayanda suke tambaya na sun ce sun ga bana saka update a cikin wannan WhatsApp a cikin wannan channel ɗina ɗin. To abin da ya sa na faɗa muku wannan channel ɗin ta samu matsala ne to shine muka buɗe sabuwar channel wanda yanzu za mu dinga saka update to shine a cikin channel ɗin nan kuke ganin wannan bidiyon wannan channel ɗin kenan. Kun ga wannan channel ɗin ina da subscribe guda 365 kun ga mun ɗaura bidiyo guda 93 a cikin wannan channel ɗin. To wannan channel ɗin ta samu matsala ne to saboda haka ne muka buɗe sabuwar channel wanda muke da subscribe guda 10 yanzu. Ku samu ku yi sharing ɗin wannan channel ɗin da bidiyon nan domin ƴan uwa su ma su zo su ga wannan channel ɗin su mun subscribe su yi like ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda insha Allah a wannan channel ɗin za mu dinga kawo abubuwa masu matuƙar muhimmanci sosai fiye ma da wannan channel ɗin sosai. Bari na nuna muku channel ɗin da yanzu muke sake update ɗin a ciki. To wannan channel ɗin ita ce wanda muke sake update a ciki za ku gan ta Hikima TV ga shi nan Hikima TV plus X sai kuma 2 sai V ɗin nan. To shine wanda muke sake update a ciki kun ga muna da subscribe guda 10 mun ɗaura bidiyo guda 10 a cikin wannan channel ɗin. Za ku iya zuwa duka wannan channel ɗin ma ku gani duk sai ku min alamar sai ku danna min alamar subscribe saboda ku yi like ku yi share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku na nuna muku yadda za ku goge wannan email ɗin. To wace hanya za ku bi domin idan kuna son ku goge wannan email ɗin. Da farko za ku shiga settings ɗinku ne. Yanzu za mu shiga settings ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za ku nemo app ɗinku na settings. To bayan kun nemo sai ku janyo ƙasa. Bayan kun janyo ƙasa za mu janyo ƙasa dai. Kun ga daidai nan wajen da aka rubuta mana password and account nan to sai mu taɓa kan shi. To bayan mun taɓa kan shi a daidai nan wajen gabaki ɗaya zai nuna mana Google account ɗinmu ga shi nan kamar yadda kuke gani duka zai nuna mana. To sai ku nema email ɗin da kuke son ku cire. In kamar ya kasance wannan email ɗin kuke son ku cire duk email ɗin da kuke so to sai ku taɓa kan shi. Kamar yanzu ga shi nan kun gani an ce remove account nan to ina taɓa kan remove ɗin nan kamar yadda kuke gani. Suka ce remove account suka ce remove this account we delete all of this message contact and other data from the phone. Kawai sai na taɓa kan remove ɗin nan. Bayan na taɓa kan remove kun ga gashi nan na riga na cire wannan email ɗin da kuke gani success na riga na cire shi. To akwai kuma wata waya da take nuna ta Google to sai ku bi ta wajen Google ɗin nan shi ma. Ok bari na taɓa kan wajen personal ɗin nan. Bari ya buɗe min. Akwai wasu ba ta nan zai nuna musu alamar su cire ba. To in kamar ya kasance da Tecno kuke amfani shine za ku ga ya rubuta muku password and account ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kun gani password and account. Idan kuma kamar da Infinix kuke amfani idan kuka shigo cikin setting ɗin naku za ku ga gun da aka rubuta muku account a ƙasa za ku ga gun da aka rubuta muku Google and Phoenix ɗin nan to sai ku taɓa kan shi. Idan kuka taɓa kan shi sai ku taɓa kan Gmail ɗin da kamar yadda na nuna muku a baya nan to za ku iya taɓa kan shi. Idan kuka taɓa wajen nan wajen account shi za ku ga account kawai za a rubuta ba za ku ga gun da aka rubuta muku kamar yadda kuka ga gun da ni an rubuta mun password and account. To shi wancan ba zai nuna muku password and account ba. Kawai abin da zai rubuta muku account ne mai alamar mutum kai tsaye to sai ku taɓa kan shi. To a taƙaice dai duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku ina son ku danna mishi alamar like ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu a next video. Peace.